inda ya alkuli a kasar Turai ka koma akan abin da Marco Polo ya kawo ya samu na tarihi jibin Bermuda za ka ga lokacin da shugabannin addinin Kirista suka ga waɗansu sun zo da ilimin falaki na ilimi na astronomy da ilimi na agronomy da ragowar ilimuka waɗanda suka shafi science da sauransu a ga shugabannin addinin Kirista suka ce duk waɗannan kafirai ne suka kafirta su suka sa sarakuna suka dinga yanka su suna kashe su saboda su ba su da wannan ilimin kuma suna ganin aka karɓi wannan ilimin to su nasu matsayin ne na zashi a shedan ba su da ilimi kamar yadda aka yi ne da zargi ɗan Muhammad da himma ɗan shehu a zuwan magaja irin wannan ne wanda ba shi da ilimi amma kuma yana da karɓuwa wajen gwamnati ko wajen talakawa ko wajen jama'a gari ko yana da wayo da hikima to kai da kake da ilimi sai ka zama ɗan kallo in kai motsi sai ji ya sa a kashe ka saboda shi kamar misalin da ake ba da labari akwai wani mali ya zauna a gari shi karatunsa a duniya daga alamtar kaifa zuwa nan kamar yadda za a manta haka muke yin tarawihi mun azumi ya zo alamtar kaifa zuwa nan shi ne duk inda ka shiga masallaci ba can alamtar kaifa zuwa nan shi daidai suke in ka fara suka gama daidai ka zama ashirin ɗinka goma to sai ya zama da cewa aka yi wani bakon malam da aka zo ka wani bakon alaramma shi kenan shi kuma wannan alaramma saboda fadin rai da rashin sanin siyasa wannan mutum ya zo same shi ce alagafa ta malam ta lafiya cikin alaramma ne sosai kuma ga shi ka rubuta Qur'ani kaza kaza to mu Allah ne ka mu da yin ka samu nan tare nan ba su da ilimi kuma Allah ya sa arzikin mu tare da su muka samu girma da ɗaukaka sarki da kowa ya dafa din girma na ni ne ba san madani sarki magana ta yake ni ne limami ne kaza amma ni karatu na ba wani karatu ba ne amma ni na da zan dinga koyar karatu a wurin ka amma kai kuma ci gaba da abin nan baka hakkin ka ko wannan alarma ga cewa ashe kan zaba ta faɗi kawai kai sai zo sai ke nuna cewa wannan jahili ne shine mai ilimi ya ita wai sun ci da ya ji ya ma shi ya ga masu sarrun su kuma sai zo da mudan tashi a karon sarki dike dan sai wannan alarma yana da shine karatu ne sai ke kawai abin da ya kamata a zo ai a kwana ana karatun Qur'ani a sauki ai musaffa dike na ka tare mutanen gari da dare ka kaje to ai musaffa dan shi wannan malami da yake da hikima da basira kuma Allah ya kare musu mutuncinsa ya ce ai ni kusan karatu ba shi ne ba a san nata karatu ba shi ne zai da haka shi ke nan malami ya kama karatu tun bayan sallar isha da ko daga fatiha ba kara ita dai da aka yi a salatu sannan ya zo alamtar kai ba to duk mutanen gari sun san alamtar kai ba zuwa nan sai shi ke nan sai da ya fara alamtar kai ba tun da yake kokari sai sai zai zo da malami yake ashe ma da shi ne ka ji sai ta shi shi a hannun zai kawai zama karatu ne masa amfani ba kama cewa ga shi ne shi ma wato ma tun jiya tun da aka sallar isha yake ta kokarin karatu da ya zo inda malami yake ma sai da aka yi a salatu ka ga to na shi ma jahili ne ma bai masan komai ba in ka za ka kore shi kawai aka musu ke za ka kore shi kawai jahili ne kawai ya zo zai haifar da fitina a kai to kaga saboda ba shi da hankali kaga bai ciki ba kaɗan nan so da yawa haka ne.